kuka? Kuka me yake? Dama ai sai na ga miki. Bashir ba mutuna arziki ba ki bashi. Ai ga irin ta. Na da kike bari. Dama na san haka sai ta faru. Wallahi ya shirin shedan ne. Wani irin shedan kuro shi za ku nuna mashi dan ku dura mashi dan aikin da ba na san duniya mafarin barna yake gani na. To Isra, kin ji yanda mun kai da Sumayya. Ina fatan ke ba za ki yi haka ba. A'a. Yau na ki tun zurbare cinka. Ka san mata kowa da rayuwar shi. Gaskiya ne Sumayya. Wannan shine mutunci. Sannan muna kyautata zaton cewa ke ba za ki mana irin halin da ta mana ki rike mana mutunci da alkawari kuma saboda ku mata ba tabbas ne da ku ba don mun ga alama mana magana gaskiya amma dai insha Allah muna da tabbacin cewa ke ba za ki mana haka ba insha Allah to ka gani ko me faru flashin yana ka kira shi mama to ai gai bakati kuma gashi ke yanzu fa ana samun mai kati wallahi okay kai bala kana da credit ba ni glo ta 500 wannan kaman Bashir ne bisa da wannan shine wanda nake baki labari ya kwaci min Sumayya to ya kace rayuwa ce Allah sarki Bashir me yamma da ke haka ka san lamarin duniya haka Allah ya mai sarki Allah ya sauka Allah ya sa mu dace amin dama yana neman ka in baka hakuri abinda na yi maka Allah ka yi hakuri karka damu babu komai babu komai ya shi ku dawo da sai na gode bare Allah ya saka na gode sai an jima kin gani Sumayya kin ki bi shawara ta to ga sakamako da kika gani dama duk wanda bai ji bare ba zai ji woho da Allah mama ku ya kuri wallahi kaddara ne kaddara kamar yaya sai ka ga mutum ya bi son ran shi sai ya fake da kaddara Inde mama abin da nake so dan Allah ku je ku ba shi hakuri wallahi yanzu ina son shi tsakanin da Allah ya dawo mu yi aure a gaya mishi kamar yaya babban manaja da shi yanzu haka ne yana nan maka tare da mahaifiyansa kuma in ya dawo aure zai yi Allah ya kara masa albarka ya maido shi lafiya mama ki faɗa ma dadi dan Allah a ba shi hakuri wallahi ina son shi Allah to ba na ta baki shawara tuntuni ba kin ki jin shawaran mutane ba yanzu ga sakamakon dan san duniya mafarin barna yake gani na yau gane ba sururi kauna ta sani kuka san duniya mafarin barna yake kwarai ma da rashin rikon amana kauna ka sanya kuka na gane hanzari bai zamto gudu ba lalle jirin zero gado sa ya tashi wahalalle san duniya mafarin barna yake kwarai ma da rashin rikon amana kauna ka sanya kuka kaunar cikin sukuni da yabo ake watsalle son ya dau maso wani ya tashi wahalalle san duniya mafarin barna yake kwarai gaskiya aiki lahalau Allah ka dai da abubuwa sun ka canza kai dai gaskiya wai ya ake ciki a magana mota ne a fabacin far mota kuma far ai kai nake jira dama ka dawo kuma gashi Allah ya sa ka dawo lafiya lau kaga sai mu je ka zaɓi muna wadda ta fi dacewa da mu gaskiya ne to ai bai da matsala yanzu bari mun tashi daga nan da sai mu wuce ga zaki mota so ok ina ganin haka sai a je a zaɓi wadda ya dace ok to shikenan ba matsala Allah ya zaɓi muna wanda zama alƙali amin amin kuma a gaida ce ya baka yi cewa a'a malam sai ka ce ba ni zanen abin da kai na ba gaskiya na kuma gaskiya yake ba ban da bukatar shi ce sai dai filawar ne gaskiya ya aka kuma musu aski ne a wanda ke kula da su ne kai dirisu
barka da zuwa. Yawa ya. Na halatu na ya. Barka da aiki. Ya an kai filawan wata mu fara musu gaskiya. Wallahi da mace ba sa mashi yasa wallahi mai musa aski. To kai ko kana fara cikin gida ka ce babu dama. To ayyuka na son kai yawa. To sai haka. To Allah ka dan yi wannan saboda a samu waye da zan ga musu aski kuma ka gyara su da kyau da kyau. Saboda gobe kayan ga gaba ɗaya don a kwashe su. Saboda gobe za mu tura shi da yan talaka zuwa fara ita. Insha Allah zai za ka yi ta. Don Allah karkaje ka kyale ni na yi tuba. Sanzi ya ja ki baki yau nazari da hakuri ba. Tsuntsun da ya kira ya ruwa ya yi wa kai mabuya. San duniya mafarin barna yake kwarai ma da rashin riƙon amana. Fahad. Sumayya. Yanzu abin har ya kai ka biyo ba za ka tsaya mu gaisa ba Fahad. To Sumayya. Ai Sumayya ni a tunani na yanzu ba wani abu da ya rage tsakanin mu illa kawai kowa ya kama gabansa. Ni dai ba wannan ba dama ina son in ganka in baka hakuri akan abin ne faru dan Allah ka yi hakuri. Kada ki damu, dama ni wallahi ban taba rike ki a zuciya ba. Kawai ba wani abu ya riga da ya wuce, kar ki damu. Na ji an ce za ka yi aure. Haka ne gaskiya, nan ba da jimawa ba insha Allah. To in ba za ka damu ba ina son kai min kwatancen gidan amaryar naka mana in je mu gaisa da ita. Ni zaki je ki ya gidansu. Kawai dai in je mu gaisa ai ba wani abu ne. Ai ba wata batacciya bace, yar gidan nan gidan ma. Gidan malam. Babu damuwa na gane. Sai an ji shi ke da fada. San duniya mafarin barna yake gani na yau gane ba sururi kauna ta sani kuka. San duniya mafarin barna yake kwarai ma da rashin riƙon amana ƙauna ka sanya kuka. Na gane hanzari bai zamto gudu ba lalle. Jirin tsiro gado ya tashi wahalalle. San duniya mafarin barna yake kwarai ma da rashin riƙon amana ƙauna ka sanya kuka. Ƙaunar cikin sukuni da yabo ake wa tsalle. Sai ya dau Kin ya kake makara? Ta yaya dama a famin da nika son ya faɗa ma game da lesson da muka yi jiya. Ok, to ki bari yanke dawo. kauna ta sani kuka. Bar ta guri yawan damuwa yawaita To sura, dama abin da sani kira ki ba komai ne ba don in baki shawara. Kin ga yanzu ki kusan yin aure. So dama na san bakin gurgudu mu muna tarbiyya wannan gida namu. To ina so ki kara bisa ga yadda kike da wuri don kin ga yanzu kin kusan yin aure. Ya kamata a ce kina kama jikinki sosai ki ya kada. Mu rayuwar aure da ta gida ba ɗaya take ba gaskiya. Sai ki mai da hankali ke kula ke da san irin tarbiyyar da an ka ba mu. To don haka ina so don Allah ki kiyaye. Sannan kuma ki kula sosai. duniya da sanya gaba na zamo a baya. San duniya mafarin barna yake gani na yau gane ba sururi kauna ta sani kuka. Fiye da yadda muka tsammanin abu za su zama. To Fat, zan baka shawara game da dukiyarka. Fat, ka zama mutum mai amana. Sannan ka zama mutum wanda zai iya taimakon al'umma a duk lokacin da suka kawo mishi korafi suna buƙatar taimako. Gaskiya na abu. Sannan ita zakka duk duniya babu daga cikin ba mai kuɗi to a kwarya kamar fitar da hakkin Allah. Gaskiya. To kai ban son ka zama cikin wayannan mutane. Insha Allah. Ina son ka zama mutum mai hidda lamari me yake cewa ka hidda hakkin Allah. Gaskiya na. Duk lokacin da ya kamata. Gaskiya na abokina. Gaskiya abokina kai aboki ne na gari. Na gode wa Allah da ya bani kai a matsayin aboki. Saboda kana so na ba dan ina da ko ban da ba. Ina roƙon Allah subhanahu wataala da ya ban mu tare. Ya kamata mu ci gaba da shirye-shirye saboda kaga abubuwa da yadda suke. Gaskiya ne dan ko da zuma fi sai kira ne yace mai suna ka. Kai haba. Bai kira ka ba kenan. Na ai ya san kila ina busy shi yasa bai kira ni ba. Gaskiya to ya bai da matsala. Okay to shikenan mu ƙara samu gani ko. San duniya mafarin barna yake gani na yau gane ba sururi kauna ta sani kuka. San duniya mafarin barna yake kwarai ma da rashin riƙon amana ƙauna ka sanya kuka.
to ni zan wuce ofis. Kai da mai gida kwanan mu na da zaka hau yanzu ka wani zuwa aiki. A'a ai ko yanzu na daɗe. Kin ko ga ai ya kamata in fara zuwa aiki haka. Kwana nawa? Insha Allah ai zai kokari in dawo cikin lokaci. So karki damu kin ji? Kula da kanki. Okay, sai daidai. Ai daidai na gode sosai. Okay, sai na dawo. Bye bye. social kullun yayi wankan kala ya canza ta shi ya riga ya bar ta ba. Tabbas haka ne, da gaske suke, da gaske sun ka ɗauko tafiyar don su kyautace manufarku. Shin wai duk ganga akwai wanda yi rigayu? Suwaye masu wannan manufar? Kespa, wato Kebbi Zumunta Film Association, sabon kamfani daga Kebbi waɗanda ba na biyunsu wajen kawo muku fina-finai na ainihin al'adun Hausa. Yaya, wai da gaske na abokin ka ta yanzu. Gayu ga ranar ku. Kai, waka kidan ma da kuwa ta. Taɓi jam, suwaye gayu? Gayu sun kasu kashi. Ai cikin fari ake fidda baki. In sarata ta kasa bi bakili na taba, dan ka shiga dan barwa sai da ka kasa ina turba. Gayu suna suka tara. Taya za ka gane haka sai ka mallaki naka? Sunansa dai gayu ga ranar ku. Idan aka ce gayi ka ɗauka irin wancan ne a tadarakal gumum wal humum bis sadaqati yakshifu Allah ta'ala durrakum wa yansurukum ala aduwikum. Na nura na gane duk lokacin da na aza shi ga tsumma masu datti. Hannun Maryama karo ɗaya sanda na huda ma aiki salata na rikita sheka sai da ka kasa wurin kamu. Akan ni ne aka yi suwa babba bangaren tsatta. Shiryawa kamfanin Kebbi Zumunta Film Association waton Kespa a ƙarƙashin shahararren furodusan nan Isa Rasko Dangoma. Waka da ba da umarni daga haziƙin darakta Al'amin SBK. Gayu ga ranar ku neme shi a kasuwa.